Barka da zuwa tashar duniyar Kanewa. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Wani na so kamar jannatu, na yarda ni da shi zan mutu, ya nuna shi da ni zai mutu, mai karya ka je ka mutu, ashe fashi kamar kwance-kwance yanga ya kashe rayuwa. Hakan kamar bai ya aka yi tafiyar ta kai haka abin kamar ba a rayu ba. Ya aka yi zaki yana da wa'ace ya ɗora cin kasuwa, ya na ɗauki dutsen cikin wata abin kamar ba zai yiwu ba. Ya aka yi dabbar da ke bisa a ce ta zo ta koma ruwa, hakan kamar bai hakan kamar bai. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Sai ku danna alamar ƙararrawa domin ganin shirye-shiryenmu a koda yaushe.